Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili. A littafin nan sai sabana na biyar, fasara Aliyu Abubakar Sharfadi da kuma Rabi Abdullahi Sharfadi. Idan dai ba ku manta ba a wancan shirin, mun tsaya a daidai inda Maliku Saifi ya dubi Rahadul Aswadi, yace da shi babu shakka na ƙara gazgatawa da kaunar da kake wa wannan yar kwatawa. Ya ci gaba da gaya masa cewa to yanzu ai babu abin da za a jira, sai kawai a so mu shagalin biki. Jin haka sai Rahadul Aswadi ya kyalkyale da dariya dan jin bukatarsa za ta biya. A wannan lokaci suka dunguma gaba ɗaya zuwa cikin dutsen nan da aljanu suka rarake. Maliku Saifi ya zauna ya kuma umarci Rahadul Aswadi ya zauna kusa da shi. Sannan duk jama'a kowa ya zauna aka so mashagali. Nan muka dakata a wancan shirin kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Aljanu suka yi ta hidimar kawo abubuwan ci da na sha iri-iri. Makaɗa da mawaka na aljanu suka fara cashewa. ‘Yan matan aljanu duk kowace ta ci ado suka zo suka kama rawa. Jama'a mutane da aljanu duk kowa ya wanzu cikin farin ciki. A wani lokaci ana ta shaye-shaye da ciye-ciye da raye-raye. Can zuwa wani lokaci sai ga Akisa amarya ta shigo tare da wasu ‘yan matan aljanu ta caɓa ado irin na amaran aljanu. Ko da Rahadul Aswadi suka ido hudu da Akisa sai ta dube shi cikin murmushi irin mai tafi da hankalin mai bege. A sakamakon haka Rahadul Aswadi ya ji wani sanyi a cikin zuciyarsa, ya rasa ma ina zai sa kansa saboda farin ciki. Sai ya ɗimoto ya yunkura da nufin zai miƙe tsaye sumbace ta, sai Maliku Saifi ya rike shi ya zaunar da shi. Akisa ta gabato zuwa gaba gare shi ta zauna ta kama hannunsa ta sumbace hannun nan ta ci gaba da dubansa, duba irin na ma'abota bege. Duk abin nan da ake Iluru yana zaune can gefe yana kallo, zuciyarsa ta kuntata, kirjinsa kamar zai fashe saboda bakin ciki da fargaba. Domin shi bai ga abin da zai hana yiwa wannan aure ba tsakanin Rahadul Aswadi da Akisa. Abin duniya ya tare wa Iluru zafi, sai gwammace ma gara mutuwarsa da wannan rana. Saboda haka sai kasa daurewa ya tashi ya fita daga wurin ya koma daga waje ya tsaya yana kuka, yana jira ga Rahadul Aswadi an gama biki zai tafi da Akisa kawai ya kashe kansa ya huta da bakin ciki. Can kuma Rahadul Aswadi tuni ya shagalta da begen Akisa, ga kuma wuri duk ana ta farin ciki makaɗa na cashewa. A wannan lokaci Akisa ta miƙa hannu ta jawo wani tulun giya, ta miƙe sai ta karkata bakin tulun sai tun baki Rahadul Aswadi. Tana tuttulo giyan nan shi kuma ya buɗe bakinsa yana tasha, yana annashuwa har sai da giyar ta ƙare. Sannan ta ajiye wannan tulun ta kuma ɗauko wani ta ci gaba da shayar da shi, shi ma ya ƙare, ta kuma ajiyewa ta kuma ɗauko wani ta ci gaba da shayar da shi. Haka da taitayi bata gushe ba har sai da Aswadi ya shanye tulun giya 70. Sannan ta ajiye ta zauna daga gefe ta ci gaba da yi masa hila da makirci irin na mata. Har sai da giyan nan ta kama shi nisa cikin maye, ya zamto da kyar yake ma iya buɗe idanunsa. Ganin Rahadul Aswadi yayi nisa cikin mayen giya sai boka sai sakana ya dubi Maliku Saifi ya kinta masa ido. Maliku Saifi ya yunkura ya miƙe ya kai hannu kan takobin Asibu ya zare ta ya daga ta sama, ya jinjina ta ya kabara, ya daidaici kan Rahadul Aswadi ya kafta masa wani wawan sara. Rahadul Aswadi ya wata ƙara, ya ruri, ya gunji, ƙasa ta rika motsi kamar za ta tsage, dutsen nan ya tarwatse, duk jama'ar da ke wurin mutane da aljanu babu wanda ya zaton zai tsira, duk sun ɗauka tashin duniya ne zo saboda razana da jin wannan ƙara ta Rahadul Aswadi. Duk wurin kowa ya kwanta ya shiru yana sauraron zuwan mutuwarsa. Rahadul Aswadi ya faɗi ƙasa ya kama da wuta ya ƙone kurmus ya zama toka. Maliku Saifi yana kallon. Bayan ya gama ƙonewa kurmus, Maliku Saifi ya sa hannu ya ɗauke takobinsa ya maida ita gidanta. A wannan lokaci duk jama'a suka taso suka gabato zuwa gaban Maliku Saifi suna masu farin ciki da samun nasarar kashe Rahadul Aswadi. Maliku Saifi kuma ya gabato zuwa gaban boka sai sakana yayin masa jinjina yana cewa madalla da samun ka ya kai wannan boka ma abocin hikima da dabaru, godiya gare ka da girmamawa, ka kyautata kwarai bisa taimakona da kai na gama da wannan rankanan nan. Hakika yanzu na gasgata ka zamo ɗaya daga cikin malamai mataimaka, kuma zan rike ka a matsayi mai girma a wannan fadatawa. Daga nan suka dunguma suka kwashe duk dukiyar nan da Rahadul Aswadi ya zo da ita, suka koma cikin birnin su suka ci gaba da harkokin su. Bayan yan kwanaki da yin wannan wata rana Maliku Saifi yana zaune a fada shi kadai, sai ga Iluru ya zo ya faɗi gaban sa ya gaisuwa. Maliku Saifi ya tambaye shi ya ce Iluru ya dai? Iluru ya amsa masa da cewa ya shugabana, na zo na tunasar da kai ne bisa alƙawarin da kai min na aure da ƴar uwarka Akisa gare ni. Domin ni har yanzu na kasa samun sukuni, zuciyata ta kuntata da tunani da begenta wanda ma har yana nema ya kai ni ga halaka. Ni fa na ga maka ya shugabana ba zan iya ci gaba da rayuwa ba matsawar ban aure Akisa ba. Ka taimake ni ka kubutar da rayuwata domin ina gudun kada wani abun kuma ya kuma faruwa a nan gaba. Iluru ya fashe da kuka bayan ya gama faɗa wannan magana. Ganin haka saboda soyayyar da take tsakanin Maliku Saifi da Iluru, sai Maliku Saifi tausayin Iluru ya kama shi, shi ma sai fashe da kuka ya ce da shi to Iluru
in banda abinka ai wannan ba abin yin kuka bane. Maza yanzu ka je duk inda Akisa take ku taho tare ku zo na daura maka aure da ita. Yana rufe bakinsa sai Akisa ta bayyana a gaban sa tace gani ai dama duk abin da kuke ina tsaye ina jin ku. Na sa wannan hulan ne ta bata. Ta juya ta dubi Iluru tace da shi kai kuma munafiki kai har yanzu kana da bakin magana. Ka ce wani wai kai in baka aure ni ba za ka mutu. Kai baka san maza na kware ke yin aure ba. Kai ko a san ba namiji bane. Domin ko da kai namiji ne da lokacin da Rahal Aswad ya zo ne ma aure na da ka bayyana kanka. Kai ma ka nuna masoyina ne ka fito kun buga ne. Amma da yake kai ba namiji bane sai ka ji tsoro kai shiru ka ki ka bayyana kanka. Ai san wannan soyayya ta ka ta ƙarya ce domin kwada ta gaskiya ce da ka fito kun buga ne. Jin haka Iluru ya ce to ai Akisa kin san shi Rahal Aswad da aljani ne mai tumbe wanda duk duniya babu wani aljani da yake da ikon wanzuwa a gabansa ba bisa yadda sa ba. Kuma a tarihi ba mu taba jin cewa wani aljani ya wanzu a gabansa ba ballantana ma har ya ja shi da yaki. Wallahi Akisa ina mai tabbatar miki da cewa koda a tarihi ban taba ji an ce wata runduna ma ta aljanu ta taba wanzuwa a gabansa ta yi jayayya da shi ba. To wallahi da ni kaɗai ma na wanzu a gabansa na yaƙe shi a lokacin da ya zo neman ki koda ko zai halaka ni. Ya ƙara da cewa a hakan ma in banda shugabanmu Maliku Saifu yana da wata bukata gare shi kar na ɓata masa shiri. Da tunan na gabata gare shi sai dai ya kashe ni domin ni mutuwa ta fi zame min sauki bisa a ce wani na ya aure ki. To ga na miko kai na gare ki kashe ni na huta yanzu yafi. Maliku Saifu ya duba Akisa ce to ke kuwa yanzu ai ya kamata a ce kin gazgata soyayya Iluru gare ki. Saboda haka ni yanzu zan daura muku aure da shi. Jin haka sai Akisa ta zumbur ta miƙe ta ce ka daura masa aure da ba da ni ba. Can dai ka je ka nemi wata a can ka aura masa ita amma ba ni ba. Maliku Saifu ya wuf ya kawo mata tafka ta wuf ta tashi sama ta tafiyar ta. Ganin haka nan take Iluru ya fada ƙasa sumamme tun zuwa wani lokaci farfado. Maliku Saifu ya ce Iluru ka kwantar da hankalinka matsawar ina raye Akisa ko tana so ko ba ta so sai ka aure ta. Haka da ya sabi masa kalamai masu daɗi na kwantar da hankali Iluru ya haƙura amma abin yana matuƙar damunsa a cikin zuciyarsa. Wata rana Maliku Saifu yana kwance na bacci a ɗakin matarsa Munitu Nafisu. Sai kawai ya an ɗauke shi an fito da shi an yi sama da shi ana tafiya da shi cikin sararin samaniya. Maliku Saifu ya tambaya ya ce wannan kuma wane ne yake ɗauke da ni kuma ina zai kai ni? Sai an amsa masa da cewa ni hadimi ne kuma an turo ni ne na ɗauke ka na kai ka domin ka halarci bikin ƴar uwarka Akisa a can birnin ubanta sarki a Bayero. Da Maliku Saifu ya ji haka sai ya ce kai ko wannan waye kai kuma ina so ka bani labarin waye zai aure Akisa. Sai an amsa masa da cewa zan baka cikakken labari amma sai ka ɗau alƙawarin cewa ba za ka yi mun komai ba in ka ji cewa ko ni wane ne. Maliku Saifu ya ɗauki wannan alƙawari kan cewa ba zai wanda ya ɗauko shi ɗin komai ba ko wane ne shi. Bayan ya ɗau wannan alƙawari sai ga an sauke shi kan wani dutse sai Akisa ta bayyana a gabansa ta ce dama ba wani bane ya ɗauko ka ne ce. Amma abin da yasa ban bayyana gare ka ba shine domin wancan karan mun rabu da kai kana cikin fushi da ni. Shi yasa ne gudun kada na bayyana kaina kai mun wani abu. Sai yanzu da ka ɗauki alƙawari. Maliku Saifu ya ce to yanzu dai tunda na riga na alƙawari shikenan ba zan miki komai ba. Amma yanzu menene gaskiyar magana aurenki da kika yi? Akisa ta fara bashi labari da cewa a lokacin da na baro wajenka ina kan hanya ta koma gida sai na haɗu da wasu baƙaƙen aljinu haɗe su 80. Ko daga mu da su sai na tsorata ne kamar na juya da gudu sai kuma na tuna ko ma na gudu ba zan tsere musu ba. Sai kawai na ja na tsaya sai babban cikin su ya gabato zuwa gare ni ya tambaye ni cewa wace ce ni kuma ina zani. Sai na amsa masa da cewa ni ce Akisa ƴar sarki a Bayero. Ko da jin haka na ambaci sunana sai duk suka zube ƙasa suna masu ladabi gare ni suka sumbaci ƙasa sai ni kuma ganin haka sai na cika da mamaki na tsaya kawai na kallon su. Ta ci gaba da cewa can zuwa wani lokaci suka dago babban cikin su yace da ni ai ke yanzu shugaban mu ce domin tunan labari ya je mana cewa shugaban mu Rahal Aswad ya aure ki mu dinnan da kika gan mu duk bayan sa ne kuma ni ne shugaban su ne sunana Rahal Abudu. Ya kuma tambaye ni ya suka gan na kuka ina mijin na shugaban nasu ni kuma a wannan lokaci sai na shaida musu cewa Rahal Aswad tuni ya mutu. Ko da jin haka sai suka ji mamun mutuwar shugaban su amma ba su zargin cewa kashe shi akai ba domin sun san cewa duk duniya babu wani mahaloki da ya isa ya tunkari shugabansa da yaƙi ballantana ma har ya kashe shi. Akisa ta ci gaba da cewa bayan sun gama wannan jimami sai shi wannan babban nasu ya ce tunda shugabansa ya aure ni ya mutu to babu wanda ya dace ya aure ni in ban da shi kuma ya nuna yana so na zai aure ni. To ni kuma a wannan lokacin ban masa musu ba saboda gudun kada su cutar da ni sai na amsa masa na jazu muka tafi da su wurin babana da zuwan za su nemi aure na a gun mahaifin nawa. Da muka je wurin babana suka bujiro masa da magana aure sai shi ma ya ji tsoron kada ya ki amsa musu su yake shi. Sai ya ce da su ai maganar neman aure na tana wajenka domin ka kai ni dan uwana na shayarwa
kuma tuni ya mika duk wani lamari na zuwa gare ka. Saboda haka sai babana ya umarce ni da na zo na dauke ka Rahad Abudu ya nemi aure na aurenka. Ta kara da cewa babana duk ya shirye hakan ne, domin idan ka zo kai zaka iya kubutar da mu gabaki daya daga sharrin shi wannan tsinan na Rahad Abudu da mutanansa su 8 din nan. Shine dalilin da yasa na dauko ka. Din wannan labari na Akisa sai Maliku sai ya ce aiko ya zama wajibi gare ni shi wannan Rahad Abudu na riskar da shi zuwa kabarinsa. Domin ko ni na riga na alƙawari inda ina raye Akisa baki da wani miji in banda Iluru ba zan aurar da ke ga waninsa ba. To yanzu kuma gashi Akisa kin dauko ni ba ni da wani makami a tare da ni. Yanzu ki maza ki koma birni na ki dauko min takobi na. Akisa ta bazama cikin hanzari ta tashi ta tafi. Jim kadan ta dawo ta kawo masa takobin sa ya karba. Akwa da Maliku sai bai karbi takobin nan sai ce da ita to maza yanzu daukannin mu tafi ki kai ni na gaggauta sadar da Abudu zuwa ajalinsa. Nan da na Akisa ta dauke shi ta tashi sama da shi suka kama hanyar zuwa fadar ubanta sarki a Bayaro tana mai gaggawa har sai da suka isa can. Da zuwan su suka iske sarki a Bayaro da Rahad Abudu suna zaune a fada. Ga kuma yaran Rahad Abudu su 8 din nan suna tsaye. Maliku sai suka gaisa da sarki a Bayaro bayan sun gaisa Maliku sai ya tambaye shi ce shin wane ne shi wannan wanda yazo yake neman auren yar uwata a wajenka. Maliku sai bai duba zuwa gare shi ya ganshi aljani ne mai matukan muni da girma. Sai ya ce da shi shin kai kuma waye kai daga cikin aljanu wanda har kake nema kai shishigi ka nemi auren yar uwata duk da irin wannan mummuna kamata ka. Shin kana zaton har kai wani madaukaki ne ko kana da wani iko na ka zo kai tsaye ka ce wai kana neman na aurar da yar uwata gare ka ba tare da wani shiri ko neman izini ba. Jin haka sai zuciyar Rahad Abudu ta harzuka ya duba sarki a Bayaro ya ce kai amma ku zaluntawa da ranka kai dai. Da ni ina daukaka kana da girma a cikin sarakunan aljanu amma kuma sai yanzu na gane ashe ba haka bane. Yanzu da kai wannan shine wanda ka mika lamarin yarka gare shi wannan dan adam din wulakantacce. To kai ko ta yaya haka ta kasance? Domin da ni na dauka zan ga wani daga cikin jinsin ma'aljanu madaukaka ya zo sai kawai na ga dan adam. Kai ko ta har dan adam ya rinjaye ka mika lamarin yarka zuwa gare shi. Sarki a Bayaro ya amsa masa da cewa yanzu dai wannan duk ba shi ya kawo ka ba. Kai dai kawai neman aure ne ya kawo ka kuma ga wanda zaka nema wurin sa nan sai ka nema ba sai an tsaya ana wani dogon labari ba. Rahad Abudu ya dubi Maliku sai ya ce ya kai wannan wulakantacce. Shin ba ka da labari na ne har ka zo gaba na kake ga min waɗannan maganganu haka? Wato in banda bayyan Akisa ya riga ya mamaye zuciyata kuma gashi ta rike ka a matsayin dan uwanta datin na halaka ka. To kawai dan saboda ina gudun fushinta ba na san abin da zai bata mata rai. Shi yasa na kyale ka. To yanzu ina neman auren yar uwarka. Maza faɗi duk abin da kake so na daga yankin dukiya yanzu na kawo maka shi a matsayin sadakinta. Duk wannan magana ta sa Maliku sai ya dube shi ce kai dinan ne rafkanan ne. Shin kana zaton cewa ni matsiyaci ne zaka ruɗe da dukiya? To ni ba za ka ruɗe da dukiya ba. Domin ku duk wani abu da kake tunani na daga nau'in dukiya tunani na wadata da shi. Ya ƙara da cewa ni yanzu abin da nake nema gare ka shine ka tuba ka bar bautar wuta da taurari ka kuma zuwa ga bautar Ubangiji mabuwai wato addinin Annabi Ibrahim alayhis salam. Wannan shine kawai nake bukata daga gare ka kuma shi zai kubutar da kai daga gare ni. Rahad Abudu sai ji kamar an yafa masa wuta jin wannan kalami na Maliku Saifi. Sai ce da shi kai dan adam bal bari wannan zance ai wannan abin da ba zai taba yiwa bane a ce wai na babbauta wuta da taurari kuma ina mai tabbatar maka da cewa sai na aure Akisa ko kana so ko baka so. Kai in banda fa kai dan uwanta ne da fa baka wanzu ma a gaba na kana irin waɗannan kalamai ba. Rufe bakin sa ke da waya Maliku sai bai kama takobin asibi wuf ya zare ta ya daga ta ya giriza ta ya kabara. Ko da Rahad Abudu ya ido bi da takobin asibu sai ne mai gudu amma ina kafin ya ankara sai kawai ya ji saukar takobin a tsakar kansa. Maliku sai ya kafta masa sara da ita ta nutse cikin kansa wata ƙara yayi gunji nan take kama da wuta ya kone kurmas. Sannan Maliku sai ya juya zuwa yaran nan nasu su 8 da takobi zara a hannunsa yace ya ku kuma fa me kuka ce cikin imani? Su duka suka mika waya gare su suka ce mu duk mun yi mu baya a gare ka muna cikin amanarka muna cikin amanarka muna cikin da'arka ya shugaban. A wannan lokaci Maliku sai ya bujiro musu da imani suka karba da gaskiya sannan guda daga cikin su ya so mu bada labarin su. Yace ya shugabana mu duk mu 8 din nan duk sarakuna ne kowanne daga cikin mu dinnan yana da birnin sa da jama'arsa kasancewar mu mun zama mafiya karfi da daukaka daga dukkan sarakuna aljannin duniya. To bisa wannan dalili shine Rahad Sawadi ya zabe mu muka zama bayan sa masu yi masa hidima da karbo masa haraji daga hannun sarakunan aljannin duniya. Ya kuma nada Rahad Abudu ya zama shugaban mu.
haka muka wanzu tsawon wani zamani muna cikin hidima da bauta ba bisa sarran mu ba sai dan kawai muna tsoron har lasuwadi wanda kuma muka samu labarin cewa tuni ka halaka shi kuma yanzu a gaban mu ka kashe Rahal Abu da shi ma ka hutar da mu daga yi masa bauta ka yanta mu kuma ka shiryar da mu zuwa wani addini mai fa'ida mafi dacewa saboda haka yanzu mun zama muna daga cikin rundunarka mataimakanka kuma za mu kasance tare da kai a kowane hali kuma a kowane lokaci kai ma dalla da wannan kyautai da kai mana Maliku sai ya farin ciki da jin haka yace to yanzu abinda nake so da ku kowannen ku ya koma zuwa birnin sa ya bujuro da mutanen sa imani ku hane su da bautar wani abu kuma bayan ubangiji ku yi zaman ku a biranen ku sai dai ku rika kawo min ziyara daga lokaci zuwa lokaci a wannan lokaci suka yi sallama aljanna nan suka tashi suka tafi shi kuma Maliku sai ba suka yi sallama da sarki a bayaro Akisa ta dauke shi suka tafi da nabin za ta mai da shi birnin sa birnin Qal'atul Jabali tun suna cikin tafiya cikin sararin samaniya sai Maliku sai ya hango na haske da ƙasa can ne sai yana tashi tamkar rana sai ya tambayi Akisa ya ce ya Akisa can kuma menene yake haske haka sai ta amsa masa da cewa ai wancan hasken da kake gani wata kubba ce wadda waziri Barhaya baban Asifu wanda ka mallaki takobansa ya umarci aljanu suka gina masa ita anan yake zuwa yana hutawa ko kana so na kai ka kai kallo ne ya amsa mata da cewa kai amma ku da kin kyautata maza kai ne kallo Akisa ta juya ta nufi kubban da zuwansa ta sauke shi tace to maza shiga kai kallo ni ina nan ina jiran ka amma fa karka dade Maliku sai ya kama hanya ta sama kofar kubban nan da zuwansa yaga digginin kubbar an yi shi ne da dutsen murjani da narkakken dinari ya shiga ciki yaga digginin da ke ciki an yi shi ne da jan dinari ko ina ga abubuwan mamake iri daban-daban haka ya kutsa cikin kubbar ya ta yawo yana kallo har sai da ya kai zuwa ƙarshen kubbar sai ga wata kofa ta bakin karfe sai bude kofar ya shiga sai ga ta bullar da shi zuwa cikin wata gona wadda aka kawata ta da shan furanni iri daban-daban masu kanshi ga kuma da shan 'ya'yan itatuwa na kayan marmari sun wadata sai kutsa kai cikin wannan gona yana yawo yana shaka daga kanshin furanni yana ci daga 'ya'yan itatuwa can sai ya zauna da nufin hutawa a wannan gona zaman sa ke da wuya sai kawai ya ji wata tsawa daga sama ya yunkura ya miƙe tsaye sai kawai ya ji an foci takobinsa an kwace shi ya duba ya ga bai ga wanda ya kwace takobin ba yana cikin haka sai ji an sure shi an tashi sama da shi da ya ji haka sai zaton ko Akisa ce ta gaji da jiransa ta zo ta dauke shi sai ya ce ya Akisa yanzu dan zaman nan da nayi harkin kosa gaggawar me kike ke ko da ba za ki bar ni dan huta wannan gonar ba sai ji wata murya an amsa masa da cewa kai ni karka cika da surutu ba Akisa bace take dauke da kai saboda haka kada ka tsawaita min zance da dai Maliku sai ya fahimci ba Akisa bace take dauke da shi ya kuma tuna wanda yake dauke da shi ya kwace takobinsa sai hankalinsa ya tashi yayin nufin zai tambayi wanda yake dauke da shi din cewa waye shi kuma ina zai kai shi kafin ya buɗi baki wannan tambaya sai kawai ya ga an ajiye shi a wani gida gaban wata mata idan an ce ga Maliku Saifin ya shugabata matar ta dube shi tace kai ne dama Maliku Saifin sai ta cire dukkan tufafin da ke jikinta tace da Maliku Saifin ya fasikanci da ita in ba haka ba yanzu nan ta halaka shi gana haka sai Maliku Saifin ya ce amma ke ku dai tur da wannan ɗabi'a take to ya ke ku kike tunanin zan aiwata miki wannan aikin ai san ba zai yi ba don haka sai matan nan ta fusata ta dube shi tace kai kada ka tsawaita mun zance ka bi umarnin da na baka ko ko yanzu na halaka ka mara kunya da Maliku sai bai ga haka sai ya tabbata idan bai aikata wannan aiki ba to ba makawa zai halaka nan da nan sai ya sabu yaudara da kalamai masu dadi yana cewa saurara ya shugabata ba wai na ki bane to amma ina so ki sani cewa ni a addini na sai dai aure ya shiga tsakaninmu saboda haka yanzu kina son bukatar ki ta biya sai dai mu yi aure tukuna sannan kuma ya sabi mata kalamai na yabo yana mai kaskantar mata da kai har sai da ya shawo kanta matan nan ta taso ta gabato zuwa gare shi tace to yanzu maza sanar da ni yadda zan yi na aure ka Maliku sai ya ce abu na farko da ake bukata kafin a yi aure addini na shine fahimtar juna tsakanin ma'aurata guda biyu wato ma'ana su san junan su sosai saboda haka kin gani yanzu ban san ki ba to yanzu ki sanar da ni labarin ki tukuna sannan na aure ki matar ta so mu bashi labari da cewa ni dai aljana ce suna na Amfaratu yar sarkin aljanu Amfara lokacin da aka haife ni tun ina karama ubana ya mika ni ga wasu bokayen aljanu domin su sanar da ni ilimin bokanci haka nawa zan na koyin ilimin bokanci har na kware ya zamo ina da ikon bautar da aljani kowanne iri cikin sha'anin bokanci na bayan da na girma na balaga sai na zamo fitinanniya sai ya zamto ina farautar maza aljanu da mutane a kowanne lokaci ta ƙara da cewa duk wanda na kamo sai na kawo shi nan gidana na daure shi cikin sirrin bokanci ya ta fasikanci da ni har sai karfin sa ya kare kwata-kwata sannan na kashe shi na kamo ni haka nawa za akan wannan ɗabi'a ta tsawon zamani na kashe mazaje tsakanin mutane da aljanu waɗanda yawan su ba zan iya lissafa ba
aljana Amfarat ta ci gaba da cewa wata rana sai na kamo shi wannan aljanan da ya kawo ka nan sunansa Rafrafu na kawo shi nan gidan bisa ga al'adata sai yake bani shawara da cewa na bar wannan al'ada tawa na nemo wani namiji mai karfi guda ɗaya zama miji gare ni na daina wannan farautar mazajin da nake a wannan lokaci sai naga hakika wannan shawara ta sa abad dacewa ce sai na tambaye shi nace to yanzu wane ne wanda ya san cewa a duk duniyar nan babu mai karfin sa sai Rafrafu ya amsa min ya ambaci sunanka to shine na umarce shi da je duk inda kake ya dauko min kai ya kawo min kai nan to shine fa yanzu ya je dauko kai kawo ka jin wannan labari na ta Maliku sai ya ce kai amma ku na ji dadi da samun mace irin ki yanzu ku zan aure ki mu samu mu isar da burin mu gabaki daya Amfaratu ta murna da jin wannan kalami nasa tace to maza ka aure ni cikin gaggawa Maliku sai ya ce ai ni ma na kagauta da na aure ki to amma kuma ki sani cewa shi aure ba a yansa sai bisa sadaki da namiji zai biya ga matar da zai aura kuma yanzu ni nan kin ganni ba ni da komai a tare da ni da zan baki a matsayin sadakin ki to amma akwai takobi na a wurin Rafrafu ko shi zaki karba ki bani na baki shi a matsayin sadakin naki Amfarat ta ce wannan ma ai shi fi dacewa ta yi kiran Rafrafu ta karbi takobin daga hannunsa ta danka Maliku Saif ko da Maliku Saif ya ji ya riki takobin Asifu sai godiya ga Ubangiji ya sanya kubuta daga Amfaratu da Rafrafu yau bai zare takobin ya sare Amfaratu da ita da Rafrafu a lokaci guda takobin ta nutse a jikin su nan take suka kama da wuta suka kone kurmus Maliku Saif ya rataye takobin sai fito daga gidan ya kama tafiya shi kadai cikin daji bai san inda zashi ba yayi ta tafiya kwana da kwanaki har ya zo gabar wani kogi ya zauna a gidan wata bishiya yana hutawa can yana zaune sai hango ta dabba daga can nesa tsakiyar kogin tana ta iyo ta nufo gabar da yake ya tsaya yana dai ta kallo da dabbar ta zo kusa sai ga ashe ma doki ne da dokin ya zo gaba sai ya fito daga cikin ruwan ya tsaya Maliku Saif ya duba zuwa dokin nan sai ga ai dokin kawuna bi gare shi abin ya bashi mamaki matuƙa ya tsaya yana mai al'ajabin ganin doki mai kaifi yayi wa ubangiji tasbihi ya gabata zuwa wurin dokin nan ya shafa dokin yaga dokin ya tsabe gudu ba sai kama dokin ya jawo shi ya komo da shi zuwa inda yake zaune Maliku Saif ya ce to yanzu ga doki ya samu sai dai kuma gashi ni yanzu yunwa nake ji rufe bakin sa ke da wuya sai dokin nan ya bazama a gudu ya fada cikin ruwan ya nutse jim kadan sai ga dokin ya fito da wata katuwar kifanya a bakin sa ya kawo kifanyan nan gaban Maliku Saif ko da yaga haka sai fahimci cewa dokin nan yana jin magana ya ji san da yake cewa yana jin yunwa shine yaje ya samu masa wannan kifanya Maliku Saif ya dubi dokin yace kai amma ku wannan doki ina ma zaka tabbata kana tare da ni ka zamo mai taimako da amfani gare ni domin na fahimci kana da fa'ida mai yawa nan dai Maliku Saif ya hura wuta ya ga kifanyan ne yace koshi ya sha daga ruwan kogin nan bayan ya gama ya tsalle kare bayan dokin nan ai yana hawa bayan dokin nan sai dokin ya zabare ya fada kogi da shi yayi ta iyo kan ruwa har sai da ya tsallaka waccan gabar da shi ya fita daga ruwan ya kama sukuwa ya ta gudu Maliku Saif yana makala a bayansa bai san inda dokin nan zai kai shi ba haka dai dokin ya ta gudu har sai da ya je ya shiga cikin wata gona ya shiga ya je kofar wani gida ya tsaya Maliku Saif ya duro daga bayan dokin nan ya tsaya ya dubi gidan nan ya ga gidan dogo ne domin an gina shi ne akan wani ginshiki na al'amudi kuma an kawata shi matakar kawatawa ya ga kuma wata matattakala ta yi sama har zuwa kofar shiga gidan Maliku Saif sai har wannan matattakala da nufin shiga cikin gidan nan da zuwan sa kofar gidan sai ya bude ya shiga da shigarsa sai kawai ya ga wata mace mai kama da matarsa Munnitu Nafisu ganin haka sai ya dauka matar tasa ce sai mamaki ya kama shi ya gabata zuwa gare ta yace Munnitu Nafisu tace wace ce kuma haka ni ai ban ma taba jin me wannan sunan ba ni sunana Nafisatu yar sarki Jabiru da Maliku Saif bai ji haka sai ya ce to amma ko kun yi matakar kamanni ɗaya da matata Munnitu Nafisu ina dauka ma ita ce to ke kuma Nafisatu ya aka kike zaune a wannan gidan ke kaɗai haka nan za mu dakata sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu a madadin waɗanda suka fassara wannan littafi sai sabana na 5 Aliyu Abubakar Sharfadi da kuma Rabi Abdullahi Sharfadi mai gabatarwa Muhammad Umar kai ga maki muku sallama ku huta lafiya